Kaddara mai kyau da mara kyau a lokacin farin ciki da bakin ciki. Muradi kan haɗu da fata yayin da mafarki ke haɗuwa da kaddara. Mai kuma hutun da ke. Hawa'i, ma'i, turabi, Hausa ji, nasara kharija, iskafi, ijtima'i. Me kake da bukata? Ka kwantar da hankalinka za ka same shi ko me shi. A ina gidansa yake? Duk wani abu da ake son faruwarsa, ikon yana sama, ƙarfin yana hannun ƙaddararmu. Mu kuma muna juya ƙaddara da ƙarfin aiki irin na ƙaddararmu zuwa wani fasali daban. Haka aka faɗa min, shi yasa na zo a taimaka min. Za ki iya duk wani abu da aka buƙata ba tare da fargaba ba, ko ba tsara cikar burinki ba? Kuma me zan iya in dai burina zai cika? Za mu iya ƙoƙarinmu wurin cikar burinki. Ki yarda da hakan kafin mu fara aiki. Na yarda 100%. Aje min hotonsa a nan. wani bawa kan bawa ka aure inda ta aure ka inda shanya hannu shanya kafafu tabarkashi da fatan yaro na sarshin aljani alheri. An gode da wannan kirari. Me yake tafa da kai? Wato bawa wata gagarumar bukata ce domin na ce to bari in zo gurinka na san in na zo zan san biyan bukata abin da isa na zo gurinka bawa. Dakata! Don mutumin da yake da bukata ya nufin zuwa gurinmu ana sanar da mu awa 5 kafin yanzu. Mutum ɗaya ne ƙaddararka take manne da juna. Ba za ka taɓa cimma muradanka ba sai tare da shi. Haka shi ma ba zai taɓa cimma muradansa ba sai tare da kai. Saboda haka kuna da buƙatar juna a yanzu. Zan yi maka aiki kamar yadda ka bukata, amma ina da sharadi. Oke, ina sauran ka. A faɗa mai nuna mun sai kai ka fara aiki. Ko bai maka ba, idan na tsara dole ka bi. Shi kenan, me shaɗin naka? Ni
zan zaɓi lokacin da dan aiki ba kai za ka gaya mun ba. A wannan yayi. Idan kuma da buƙatar kisa zan kashe shi ba tare da shawara da kai da ka bani aiki. Kisa? Kisa ka bari. A'a, gaskiya ne ban da kisa. Ba kisa gaskiya. Ba kisa a cikin lamarin. Tsoro baya cikin harkar mai tsoro baya cikin tawagar bakin alƙalami ya bushe kawai ka ce in na shirya da ni aiki. Ina son ga shawara ki kai ka haka. Ya ta can da rana ta kwaya ta washe ya taho zai bawa mutane da gaba. Haba malam. Ka je kai kwanciyar ka malam ka bar mutane ka tafi ka yau ko kuma bacci kake ne ka bar mutane ina tahon tun tana bakin kofa. Haba sabbe ne. To kai ne hotun jiya nake bakin garkar har kuma wayewar gari kai fa da sahen da kawai ta amma ba ka iya jiran minti 5 sabbe ni don Allah ya to in buɗa ma da Allah idan Allah ka buɗe mun kowa ba sun kunki so ba ga ku san da dawo Allah dai shi ne da yake kuce ni kai me kace cewa nayi sanne da zuwa alhaji wannan kai ne ma ai mai gida kana kallon mai gida ya zo da kaya ka taya shi ta ija wannan rashin mutunci har ina ka aje garkato irin wannan a cikin gida ba zai taya ka aiki ba ka zo da kaya kai ma za ka ɗiba kai wannan bari in zo in yaga ka wallahi tallahi ai wannan rashin mutunci ne Yanzu ka ajiye wannan a matsayin mai aiki a cikin gidan nan, yana kallon ka da kaya ba zai ɗauka ba ko ɗaya, ba zai taimaka maka ba? Hajiya, zancen kike so dan Allah dan Annabi ni in zaki taimaka min ke ma ki taimaka min kawai mu shiga da kayan nan don Allah don Allah. To wai nan ni fa janga mun kai da shiya
zai zan ka biya na kuɗin gadi. Kalihun gidan ga an ka baka. Mun yi magana da kai na dako. A ciyar da kai, a shayar da kai, a baka sutura, sannan ga albashi mai tsoka. Duk a iska? Ya zan dole a yi min wannan. Kiya ji na dole ni ce shi min wannan. Da daidai shi mai kuɗi ko da yaushe dai shi kaskantar da talaka don dai ga yadda Allah ya yi mu. Kai, Ubangiji Allah shi mai da mai doki kuturi. To ina amfanin ɗaukan ka aiki da aka yi yanzu? Me amfanin shi? Aiki? Inda gaske aikin aka ɗaukan, to a kai ni inda aka ƙidaya kuɗi. Ai da kuɗi gidan, a kai ni in ƙirga kuɗin. Hajiya, dan Allah dan annabi ki rabu da wannan, ni in zaki taimaka min ki taimaka min. Dauki mu je da Allah. Nauyi. Da nauyi gaskiya in ba za ki iya ba to kinga. Kada dai ai asara zuwan naki. Kai wannan ma na da wani abu. Ɗauko a hankali ai kai ma kake wahala ko? Da Allah in yi sanyi ka baka ni guda.